Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka, tashar Garzali TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alaman nan ta subscribing, sannan ka danna alaman kararrawa ta yadda da zarar mun dora sabon bidiyo za su yi kokarin sanar da kai. Har ila yau ma mun zo muku da sababbin mawakanmu guda biyu wanda aka fi sani da Garzali Miko tare da Sadeq Saleh. Don haka a cikinsu muna so ku tantance mana wanda ya fi wani iya wakar soyayya. Yanzu za mu yi kokarin sakar muku wakar Sadeq Saleh, daga nan kuma sai mu dora muku wakar shi Garzali Miko. Don haka sai ku tantance mana a cikinsu wanda ya fi iyawar. Kada dai ku manta kuna tashar Garzali TV, kuma tashar Garzali TV a wannan tashar ne muke kawo muku mawaka daban-daban wanda muka bude filin waye gwaninka. A ciki kukan tantance mana wanda ya fi iya wakar soyayya a ciki. Don haka yau ma mun zo muku da su waɗannan mawaka guda biyu. Kada dai ku manta da alaman nan ta subscribing, sannan ku inga danna alaman ƙararrawa. Yanzu za mu ɗora muku wakar Sadeq Saleh. Tiyata ake na saka kin sanu, kice da ni kin ambare ni na bano, shi ne kadai zai sanya ai mini duran kunu, kijini ne zama da ke daram dam dam, na riƙe ki da tam tam tam, magiyan su je can ban da san ki ban san komai ni ma sai da kai baya kai, ka sara kafe mini a zuciyata baya kai. To masoya Sadeq Saleh, kun dai ji wakar shi ta soyayya. Don haka yanzu za mu dora muku wakar Garzali Miko. Kada dai ku manta kuna tashar Garzali TV, tashar Garzali TV, tashar waye gwaninka. Don haka yanzu gashi za mu dora muku wakar Garzali Miko. Haddari da tira ya taso gagari da duhu, inki magana sabinki nake da miyo sulhu. Zan so ki tuna a baya na yi tabin sahu, so mai rikida ne ya saka ni ina ihu, so mai rikida ya saka ni ina ihu, ni bukata ta soyayyar da. To masoya Garzali Miko, kun dai ji wakar Garzali Mikon ta soyayya. Don haka yanzu sai ku tantance mana Garzali Mikon ne ko Sadeq Saleh ne. Don haka muna jiran ko a comment section. Kada dai ku manta ku inga mana alaman nan ta subscribing, ku inga danna mana subscribing din, kuna danna alaman nan ta liking. Kada dai ku manta kuna tashar Garzali TV, kuma a wannan tashar mun saba kawo muku manyan jaruman mawaka kuna tantance mana. Wannan ma waka ce ta masoya guda biyu. Don haka ga mu ga ku. Kada dai ku manta da alaman nan ta subscribing. Mun gode da sauraron tashar mu ta Garzali TV.